duhun dare. Tanadi ya yi amfani, kaga nan dabbobi za su kiwo a nan shike kenan. Yawwa, alhamdulillahi, yaye, aya, wurin ka dama maka. To, baka ji kiran mai martaba ba ne? Ara do Allah ban ji ba. To wallahi baka isa ba. Ai wancan zaman dama mu je da Allah mu je. Ato ku za ku je mana, ku za ku je. Mu ji me? Ai ba wannan zancen wallahi sai ka je kiran. Ai kenan mu je zan je na shi ai zan je. Ni ara do Allah ni ban taba ganin irin wannan galon shi ba. Sabida Allah. Yawwa, assalamu alaikum. Ranka shi dade. Gajaye na mun kawo shi ranka shi dare gajaye amma da taurin kai ka san ba fulatani da taurin kai muka dauko shi. Gashi nan labai suna shewan da wannan da. Ina jaye. Yalla bai ga mu. Ina magana da muka yi da kai na tunkiya. Ayyo ban ji sosai ba yalla bai. Maji daɗi. Kai ka ce baka ji ba. Ara do Allah yalla bai naji. Da sai a sa maji daɗi ai jiyar da kai ta yanda ya kamata. Naji yalla bai ai hakuri. To ya maganan tunkiya da muka yi da kai? Ayyo? Na ce ya maganan tunkiya da muka yi da kai? A to yalla bai naji da aka kawo. Da ke shanun su riga sun tafi arewa ne. To insha Allah suna dawowa ja aka kawo shi. Allah bai ayi hakuri. Insha Allah. Ka tabbatar da an kawo sakona ya iso mun fada. Insha Allah ja aka kawo yalla bai. Ta shiga je. To yalla bai. A rado Allah irin wannan mulki jalin shi. Asada ga mai rabota ki ne ka san da ba ta kwai shiri faɗan kura da raƙumi aiki ne jirgi a kan ruwa riski ne dukun dare Barato yau ɗin nan kuwa anya kuwa jejin nan fa yau ba wani abun nan.
lafiya kuwa? Na ji gabana na faɗi ne. Kai, to ko dai gabas zan yi, amma dai bari na arewa. Oh, sake-saken da zuciya na take yi nan mene wai? Kai. Duk yanda aka yi akwai abin da yake tafiya ba daidai ba, gaskiya ya kamata na tsaya na duba. Lalle tun da ƙuran ƙasar nan take yin nan, lalle duk yadda za a akwai matsala a baya. Ya zama dole in koma baya, domin idan ba mu kare wannan dajin da wannan ƙauyen ba, to su waye za su kare? Mu ne dai manya a gari, mu muka san matsalolin da suke cikin wannan ƙauye. Ya zama dole dai mu ne za mu duba. Wancan kuma waye? Bari dai in ƙarasa in gani. Da ganin wannan, lalle ya yi tafiya mai nisa. Za ka gudu za ka je ina? Da na yi ne maka mugunta ne? A suma fa na same ka fa. Gyara ka zauna da kyau. Ina so in tambaye ka, daga ina kake? Na yi magana ka yi shiru. Daga ina kake? Daga birnin Mariri nake. Wa! Kai, ƙarya kake. Ba dai daga birnin Mariri ba. Ka gaya min gaskiya. Ya gaskiya ta kenan, daga birnin Mariri nake. Raba da wani daga Mariri ya shigo wannan yankin namu tun zamanin kakanninmu
ta yaya za ka yi ka zo kai ka ce mun daga birnin Mariri kake? Na tabbatar da daga Mariri kake ba za a ƙara sunan ba, saboda kalan abubuwan da suke hanya na game da tsafi da tuntuni ka riga ka daɗe da mutuwa. Gaskiyan da nake da ita kenan, kuma ita na faɗa maka. Oh, tunda ka faɗa mun haka, bari in ɗauke ka in kai ka gurin sarkin gari. Idan ni ba gaya mun gaskiya ba, wataƙila shi ka iya gaya mai. Ke aka yi kuma? Ba nan mutumin da na gaya ma akan ya dame ni ba a hanya ya haɗu da ni ya tsinka min mari. Ya mare ki? Shige gidan. Kwana biyun nan gari ya yaƙi ina gaya ma. To ya za a yi wannan irin mulki da muke fama da shi? Allah ya Kai, Allah dai ya biya. Allah dai ya biya. Assalamu alaikum. Ya garin ne, ya abubuwan ne. Kai, wato wai ranar nan ya aka ne ka fita wajen yakin nan kuwa? Zan yi mai wanda hankali ma ke. Wallahi ranar nan ne sai bari in dawo. Mun haɗu ma ɗan malam ɗin nan, kaga inda aka yi mas? An rakarkaza maka kai. Ba ina gaya muku ba. Wai ina ce ma kan Wai tsaya, kuna ganin wannan annoba shi wannan mutum ne ko dai mutum ne shi burin shi kawai ya mulki duniya. kuma a lokacin da aka zo ana na sha mahaukaci ne kai da zaka hauka ake in je ba ina ji da na abin nan kawai kuma zo je mun fata inda nake dan kira. barkanmu da wannan lokaci ya ku al'umma mu mutanen muna masu farin ciki ga wanda suke bibiyan mu, ga masu kiran mu a waya su ne muna fatan alkhairi, su ma muna farin ciki. A yau muna farin cikin sanar da ku cewa fom ɗin ƙungiyar mu Film Production ya riga ya bayyana, sannan kuma muna tare da shi. Da mai bukatan yin rajista a cikin wannan ƙungiyar namu yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu Nacho mai haɗa takalmi a nan ƙofar gidan sarkin Kara. Muna godiya. Za mu nuna muku fom ɗin sannan kuma za mu gaya muku tsare-tsaren da fom ɗin ne yake tare da shi. Abu dan ba na abu da na magana. Ba fom da ya daga ba. Ga fom ɗinmu, wannan shi ne fom ɗinmu wanda aka riga aka cike. Wannan shi ne fom ɗinmu wanda aka riga aka cike. Kun gan shi? Wannan mai shi ya riga ya cike, yana da tabbacin cewa dan cikin ƙungiya ne. Duk wani abu da ya samu, da su aka samu. Sa'an nan kuma ga fom ɗinmu wanda ba a cike ba. Wanda mutum zai karba, idan ya karba zai je ya cike, za a fasfot ɗin shi sannan zai yi photocopy din shi, sannan ya dawo mana copy din nan, sannan shi kuma asalin original copy din nashi zai je yi laminating din shi ya ajiye a gida domin tabbatar da cewa shi dan kungiya ne. Sannan kuma da bayan idan kuma yayi ready za mu yi ID card wanda kowanne dan tafiya namu zai kasance yana da ID card saboda tsaro ba dan tsaro ba. Ga mai bukatar shiga cikin wannan kungiya namu da muke kokarin naga ta yanzu yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu. Bai ko su kanka ba sa ganin kanka. Yawwa kun dare ko ka samu wannan. Yawwa shine yake da tabbacin cewa muna tare, sannan kuma za ka yi wannan tafiya namu. Yawwa yanzu muna kokarin mu gina ne. Masoya, mabukata, masu sha'awa ku zo mu gina domin mu mora abun tare da ku. Muna godiya a gare ku. Muna godiya. fari ne da ilu ya kuna ta magana ba. Kai bari kawai wasu ne so su rubuta mu nan muna zaune ko su ya ce. To kai buro uba wannan bai sani ba? Bai san A ka kusa mutuwa. Wanda da ka sani ba. Ai da hede ka jika mutu. To wata annoba ce ta shigo garin nan, hi mutum ne ma ko ba in dai yana fiye ka kawai ba kai. Nan aboki raman nan. Gara satin shi guda bai tashi ba. Satin shi guda ka gan shi nan.
Wa? Mu ma fa mun yi karo da shi fa ina ga ma da kyar mu shafa. Allah ma Wallahi da kyar mu sha ina ga ma. An ce kai. Ni ba za ma mu haɗu ba. ka ce ba za mu haɗu ba mu dinga zama a shiri. Ni ba za ma mu haɗu da shi ba. Aina? Ha ba ina ji an ce ya tana to tana nan wallahi. Kawai mu za mu dinga zama cikin shi. Ina wannan yaron nan da yake wannan abin ya kamata a san yadda za a yi da shi. Saboda kaga yanzu ga dabbobi a gona suna ta yi ma mutane ɓanna sannan kuma ga manoma suna kawo mana ƙara kaga ya kamata a san wani abin da za a yi musu ko ya nemi martaba yawwa to saboda kaga yanzu shi fa mulkin nan da kake kallo dole sai ana duba talakawa ko ba magana na gaskiya ba mai martaba. Sallaman ku dai mutanen fada. Yawwari barka sarkin yaki kai ne da kanka Wallahi. Sarkin mai gari ga fa sarkin yaki fa tare da wani babban bako garsame mai kato ban kaɗe ga shi Da ka ce ndu Allah. to Sarkin yaki. Wannan kuma daga ina sarkin yaki? Mai martaba, wannan na ɗauko shi ne a can bayan gari a gindin wata bishiya. Rai a hannun Allah. Sarkin yaki. Ku kowa kuka gani sai ku ɗibo ku zo mana da su cikin gari. Za mu iya samun damuwa da kai sarkin yaki akan wannan abubuwan. Afuwa dai mai martaba. Ai bai sani ba mai martaba. Shi wannan A'a mai martaba ya kamata ka nutsu ne ka ji ta bakin nashi. Na ji maji daɗi. Allah gabarta sarki. to mai martaba ya kamata a ce ka tambaye su ka ji menene ke tafi da su. Sarkin yaki ya zo sai mu tsaya mu ji ya kai ka samu wannan bawan Allah garsame mai haka ya ka zo da shi wannan fada ko ya ake ciki ne sarki saboda haka ga sarkin yaki sai ka miyar ma sarki ya ji menene ke tafi da kai game da wannan garsame. Kai sarkin yaki daga ina ka samu wannan mutumi? Ya mai martaba, na fita aikin da muka saba wato ma'ana dai farauta. To shine Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah yana kwance rai hannun Ubangijin sama, na taimaka na bashi ruwa a cikin ikon Ubangiji kuma ya farfado. To shine na ce bari in ɗauko shi in kawo shi gurin mai martaba. Domin wannan abu ne wanda ya shafe ku. Ka kyauta sarkin yaki. Kai, daga ina kake? Dago kanka kalle ni. Daga ina kake? Me kuma ya kawo ka wannan? Hanya ne ta biyo da ni nan. Ni da Kamariri nake. Kai, ƙarya kake yi. Rabon da wani ya taso daga garin Mariri tun lokacin kakana Hudu Madu. Wanda a ce wani ya taso daga garin Mariri tun zamanin da aka yaƙi mulkin Jakada. Naga kana min wani irin kallo. Ka zata ba mu san abin da ya faru a zamanin baya bane. Ina da tarihin komai. Bana mai martaba. Allah jaran sarki. Bani da wata gaskiya da ta wuce wannan. Amma tun da haka ne, ni yanzu na sha tafiya mai dogon zango. A gajiye nake. Ina son a taimake ni a ban wuri. Na huta zuwa in Allah kai mu gobe. Na fito ma da hujja wanda zaka gane daga garin Mariri nake. Ina maji daɗi yake? Allah gafarta sarki. A ɗauke shi a je a bashi masauki ya kwanta ya huta. Sarki mutum ba mu san shi ba mu san inda yake ba sarki. Kai dakata maji daɗi. Allah wuce zuciya. Ni na bada wannan umarni a kai shi ya je ya huta. Tawa sarki. Yawwa. Idan kuma gobe ta yi bai zo mana da cikakken hujja akan wannan magana ba, zan sa a fafe min shi. Dan ɗauki mummunan mataki akan shi. Ɗauke shi ku je maji daɗi. Allah gafarta sarki. Yawwa. To taso. Maji daɗi ka bi shi a hankali ba ka san ya gaji. Wannan garsame mai haka. Ai wannan sarki mun same shi ai zai yi noma da kake. Kaga wannan katan in an same shi wallahi a bashi wannan katuwan garman da muka hora wannan yaron wancan shekarar nan. Wallahi sarki zamu more shi sosai. Lalle ko sarkin fada. To, ni ranka shi daɗe zan koma gida zan je ga iyali.
To Allah ya saka da alheri sarkin yaƙi. Gaskiya mai martaba kaga wannan sarkin yaƙi a irin ƙoƙarin da yake a garin nan. Gaskiya a jinjina ma wannan sarkin yaƙi. Saboda yana da mungun ƙoƙari da ganshi. Wannan haka yake. Na yaba ma ayyukan shi sosai. Haka yake. To shikenan mai martaba ni dai zan wuce. Allah ya kiyaye hanya sarkin yaƙi. Amin amin. Allah ya tsare. Amin Allah saka da alheri. Amin amin. A gaida gida, a gaida iyalan. Madalla. A ce musu muna gaisuwa. Za su insha Allah. Yawwa. Madalla. Yawwa. Mai martaba, kaga wannan? Wallahi baban shi biyu. Da kake kallon shi yana da kokari fa. Ka gan shi nan? Ai mu da zamu samu irin wayannan kaman mutane zakwakware guda 4 a garin nan. Mai martaba wallahi sai dai ka fito ka zauna a nan wurin sai dai mu ce a dauko kawai. Allah ya saka mai da alheri. Na gane aka san kira. To amma kar a raga mai bayanin wannan haraji fa bayar. Ai dole shi ne. Akwai wani doka da za a karya mun shi a cikin garin nan ne. Yawa dan saboda in kaga mutum ai dole ne mutum ya biya haraji a wannan garin. Mai martaba an kaga mutum fa na dan kumbiya haka yana dan zuwa ya kawo ma kaza din nan dan saboda dan harajin nan ne fa da ya biya yake biya saboda a yaje mu. Dokar ka yadda. Ai dole ne a kawo haraji. Kar ka yadda. Dole. To mai martaba ni ma barin je mata na ta dan mun kudin tsamiya ni ma dan samu. Ka sa yaro ya kawo mun nawa nan. Mai martaba mai martaba mu muna nan muna zaune ba a kawo mana komai a nan mun kuma ni daga gida ne zan kawo. Haka mun rashin kunya kenan san kira. To za a kawo ma sarki mai martaba. A gaida gida. Barkanmu da wannan lokaci ya ko al'ummar mu mutanen mu. Muna masu farin ciki ga wanda suke bibiyan mu, ga masu kiran mu a waya su ne muna fatan alkhairi, su ma muna farin ciki. Yau muna farin cikin sanar da ku cewa fom ɗin ƙungiyar mu Film Production ya riga ya bayyana, sannan ko muna tare da shi. Ga mai buƙatar yin rajista a cikin wannan ƙungiyar namu yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu Nacho mai haɗa takalmi a nan ƙofar gidan sarkin Kara. Muna godiya. Za mu nuna muku fom ɗin sannan kuma za mu gaya muku tsare-tsaren da fom ɗin yake tare da shi. Abu dan ba na abin na magana. Ba fom da ya zaka bari. Ga fom ɗinmu, wannan shine fom ɗinmu wanda aka riga aka cike shi. Kun gan shi? Wannan mai shi ya riga ya cike, yanzu yana tabbaci, wannan muna da tabbaci alaman, muna da tabbacin cewa dan cikin kungiya ne. Duk wani abu da ya samu da su aka samu. Sa'annan kuma ga fom ɗinmu wanda ba a cike ba, wanda mutum zai karba. Idan ya karba zai je ya cike, za a fasfo ɗin shi sannan zai yi photocopy ɗin shi sannan ya dawo mana kwafi ɗin nan, sannan shi kuma asalin original kwamfutan nashi zai yi laminating ɗin shi da ajiye a gida domin tabbatar da cewa shi ɗan ƙungiya ne. Sannan kuma daga bayan idan kuma ya yi ready za mu yi ID card wanda kowane ɗan tafiya namu zai kasance yana da ID card saboda tsaro ba don tsaro ba. Ga mai buƙatar shiga cikin wannan ƙungiya namu da muke ƙoƙarin ɗaga ta yanzu yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu. Leko su kanka ba sa ganin kanka. Yawwa ko ka samu wannan, yawwa shine yake da tabbacin cewa muna tare, sannan kuma za ka yi wannan tafiya namu. Yawwa yanzu muna kokarin mu gina ne, masoya mabukata masu sha'awa ku zo mu gina domin mu mora abun tare da ku. Muna godiya a gare ku, muna godiya.